hayya kai ga mata walla cikin ado na wai so mu je abunka giwa kin wuce bangaza mata wallan daura sa'a dai na magarya ki tare barka dai ba mai yi in kuna nan dai ga miji sara a barka da ka tafi za mu bi ka addu'ar manya tana bin ka addu'ar manya tana bin ka ƙaryar wani ɗaya take ka maza ku fito ku sha kallo ga limamin ado ya zo ranar nan na ga ta yi haske kuma ga iska tana busa yanayin sanyi cikin dashi Dr. Alhaji Sani Muhammadu kayi gaban su baba a guri aikin ka ne taimako gadon ka ne ilimi ka sha shi ne Dr. Sani ya Allah ji kan baba Dr. Sani baya kyamar mutane yaya kuka gane hakan ina jin ku bayan ranar muna kallon da kashin ka gidansa mai girma ka koma gefe kai zaune ga abinci ana ta kawowa ga abokai na sanan zaune sarkin annashuwa na nan ladan babban yaya na nan sai mai girma ya yi wa kira ya ce Abdul matsuwa kusa yanzu ka zama ɗan gida muna kallo kana cin abinci a tare da mai gida ba ashe ranar kuna kallo magauta na yi wa gwalo ya sako na mun kai shi an amsa kuma za a aiwata kashin kaje maka za ka koma bana mota kuma za a canza fara godon makiyanka sai koka zai baka kai idan na tuna idan na tuna sai in yi kuka hakuri magani ci gaba na zuwa maka oga baba baya a raye an yi masarauta da dama baba baya a raye kuma gashi ka zama doctor baba baya a raye ka ketare ƙasa da dama baba baya a raye ƙasa 62 ne ka leka baba baya a raye ina ma dai baba na nan a raye ina ma dai baba yana nan baba baya a raye turawa sun yi ma jinjina baba baya a raye shi gaba yanzu suke zuwa baba baya a raye ni na so a ce baba na nan baba baya a raye da ka ɗora da taimakon da yake kai baba baya a raye Allah ji kan baba Allah ya gafarta aje abdu aje dan mai motoci Allah ji kan baba jirgin sama shi kake ta hazo mota sai dai a titi ta zo tafiyar sama ka iya mai gida tafiyar ƙasa ka iya mai gida zaki ya sarki a jeji mota mai kyau ka gunji mai fada ba a banka yaji ta ka ɗaiɗai mu je sannu kiwa ba a fiki girma ba limanin maza mata bawa ka ba shi dungata wannan ya saka ka kai rata ka samu yabo gurin mata jari ka ba su kyauta sana'o an ka koya ta ga yara har da manya addu'a kullum suke maka Allah zai yi maka mai girma ba zai yi na yi toya ba albasa na wuce ban saba ina gaishe ka mai girma Alhaji Ibrahim Haruna sarkin daura na magarya kita daga gaisuwa Allah za ya dafa Allah za ya dafa ga mata walla cikin ado na wai so mu je abunka giwa kin wuce bangaza Dr. Alhaji Sani mata wallan daura magarya kita da muna yaba